Barka da zuwa tashar Baƙoshi TV. Muna roƙonka idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da kai da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen. Sarkin waƙa Nura inuwa ya bayyana ranar da zai saki kundinsa da kansa. Inuwa ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da manema labarai. Ku biyo mu domin ku ji cikakken bayani daga bakinsa. Zuwa ƙarshen Fabrairun nan da yardar Ubangiji, hankali ko kuma kishin masoyana insha Allahu zai zo ƙarshe. Za a samu a sako musu waƙoƙin kamar yadda suke bukata da yardar Ubangiji. Kamar yadda da shekara ɗin za ka fita albam guda biyu kake fitarwa, haka zalika a wannan watan Fabrairu inda ka bayyana albam guda biyu za ka saki ko kuma guda ɗaya. Biyu za a saki insha Allah da yardar Ubangiji. Sai dai wannan karan ba kamar yadda aka saba saka kundin za a sake shi ba. Za a sake shi ne ta cikin sabon application. Nuran ya faɗi haka a ofishin shi lokacin da muke hira da shi, sannan kuma ya ba da dama saboda a gaya masu sauraro. Application ɗin dai mai suna Dando za ka iya samun shi ta Play Store. Ba ma iya sabbin waƙoƙin nashi ba, har da tsofaffin waƙoƙin shi duk za ka iya samun shi ta cikin wannan sabon application mai suna Dando. Yadda aka samu application ɗin, za ka shiga Play Store sannan ka danna gurin sacin, sai ka danna suna MDUDA wato Dando. Bayan ya gama sacin zai nuno maka hotonsa, zai ka danna downloading. Bayan ya gama downloading, in ka buɗe application ɗin, a kasan shi za ka ga gurin da aka yi alamar sacin, sai ka rubuta Nura inuwa, zai buɗe maka kai tsaye. Za ka ga tsofaffin waƙoƙin shi, haka za ka ga sabon album ɗin nashi da ya saka a wannan shekarar. Mun gode. Muna roƙonka idan wannan ne zuwanka na farko wannan tashar tamu, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da kai da zarar mun ɗora shirye-shirye.